Karshe dai gwamna Abba Kabir Yusuf ya maganci dangane da masu yada jita-jitar cewa Ganduje zai dinga bashi umarnin wanda ya kamata ya zama deputy gwamna ko kuma ya dinga tsuma masa baki a al'amuransa na mulki. Gwamna Abba Kabir Yusuf fa ya buɗe wuta kuma yana ci gaba da magana da bayyana ra'ayinsa fiye da yadda aka san shi a baya da baya maganganu sosai. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya ce Ganduje bai da hurumi ko kuma ikon da zai dinga sarrafa shi ko kuma yana bashi wato umarni na cewa ga abin da zai a jihar Kano, amma akwai aminci a tsakaninsa da Abdullahi Umar Ganduje tsohon gwamnan jihar Kano. Amma batu akan mataimakin gwamna kowa ya kamata ya dace ko kuma ya kamata ya tafiyar da mulkin sa, a cewar Abba Kabir Yusuf fa Ganduje ba shi da wannan hurumin. So ya kuka ga wannan batu na Abba Kabir Yusuf? So za mu iya cewa kenan Abba a yanzu fa ya tsaya da kafarsa, kuma wato Ganduje ba zai yi tasiri a wannan gwamnati ba kamar yadda ake tsammani. So ana dai kallon cewa Gandujen wato dole ne sai an ware wani kaso 40 ko 50 wanda za a damƙa shi a hannun jam'iyyar ta AP. Wannan dai dalili ya zo ne a daidai gabar da ake hasashen cewa waye zai zama mataimakin gwamnan na jihar Kano Abba Kabir Yusuf tsakanin Murtala Silangaro, Falgore, Algon Ciyaman. So akwai mutane dai kusan guda 5 da ake tsammanin cewa a cikinsu kuma akwai mutanen Abdullahi Umar Ganduje da ake tsammanin cewa dole ne za a ɗauki ɓangaren Gandujen domin ba shi mataimakin wato gwamna. So akwai Murtala Silangaro wanda kuma ana tsammanin cewa Murtala yana ɓangaren wato 'yan Ganduje, wanda kuma ake tsammanin cewa babban maradi da fatan wato Abdullahi Umar Ganduje shine ya kasance a tun da yanzu Gawuna ya fita daga jam'iyyar, to shi ma Garo kada a rasa shi a cikin jam'iyyar ta APC. Ma'ana wannan shine ya kawo cewa ake kallon cewa kamar Gandujen zai kinga tsoma bakinsa a lamuran siyasar Kano, musamman ma ganin yadda Abba Kabir Yusuf ya kai wata ziyara ta musamman birnin tarayya Abuja, inda ya tattauna da Gandujen da shugaban kasa duka dai wajen lalubo maslaha ko kuma ya za a tafiyar da jihar Kano din. So wannan dalilin ne yasa mutane ke kallon cewa kamar ya zama wajibi ma ne wato a ɗauki ɓangaren Ganduje a yi masa deputy gwamna a Kano. So amma Abba ya tabbatar da cewa Ganduje ba shi da wannan hurumin a yanzu da zai tilasta ko kuma ya tabbatar da cewa dole wato sai an ɗauki wani mutuminsa ya zama deputy gwamna ko kuma wasu dai al'amura da suka shafi mulkin jihar Kano din. So a takaice kenan, so gwamna yana magana ne akan cewa yanzu shine wato ya kamata a ce ya bayyana ko kuma ya tsara yanayin yadda gwamnatinsa za ta dinga tafiya kenan. So wannan dai an dade ana wannan zarge-zargen, amma kuma abinda gwamna ya faɗi so za mu iya cewa dole shine abu da za a zira ido a ga ko hakan zai tabbata, cewa za a iya barin gwamna ya ci gaba da gabatar da ayyukansa ba tare da ana masa katsalandan ba. Wasu kuma na kallon cewa fa yanzu haka jam'iyyar APC ta fara shiga ita ma tsilla-tsilla, so da kuma wato lamura na irin rikice-rikice, domin kuwa iya wato wannan magana ta zaben mataimakin gwamna so za ta iya kawo rudani sosai da sosai, wanda sai gwamnan ya yi da gaske. So domin kowane bangaren su Barau, bangaren su Gandujen, so bangarori da dama dai kusan bangare 3 ne masu kamfen na cewa mutanen su wani ya zama deputy gwamna. So ku bayyana ra'ayinku, ku danna subscribe, ku like, ku sharing, ku aje comment ɗinku. So na gode.